babur ɗin da na hau ya samu matsala, so brake ɗin babur ɗin ya tsinke. So Allah ne ya taimaka mana, ga duk kayanmu ya jike, jikinmu a jike. So he's trying to fix it domin babur na wahalar samu a garin kuma so expensive. Ashe ba mu kai gari ba. See my eyes. Ruwan sama ne da ya daki idon, ruwan sama da ya shiga idon, shi ne yasa idon ya ja. Greatest experience in life. So yana ta kokari, ya kaci kokarin shiga ya gyara shi. Ga ruwan sha na in case abubuwa na goya shi. Akwai sanyi duka baki da jikinmu ya daskare. Sanyi. Ya Ubale da Ismail suna can baya, duk da cewa na san tsoron yanzu sun kai cikin gari yanzu. To Ya Ubale da Ismail ba su ma ƙaraso inda nake nan ba, magashi ruwan saman kuma yana neman ya dawo. So ban san ya zan yi ba, hankali na a tashe. Ina tunani, and I hope Ya Ubale is fine because ba shi da lafiya, irin yanzu ne yake samun sauki. So hankali na a tashe yake. I left some people at the river side din na wannan ruwan da muka tsallaka din nan. So suna jiran shi, bai makaraso wajen ruwan ba ma lokacin da muka zo ɗazu. So sanin daga wani mai babur ya taho, sai hankali na ya tashi, sai in leka ga ko shi ne. So ban san wani situation yake ba, gashi ba network balle in kira shi, ko in kira shi wanda na ajiye bakin ruwa cewa in ya tsallako su taho tare. So hankali na a tashe yake. Ga ruwan sama kuma yana neman ya dawo. Na san sauran yanzu already sun kai cikin gari. Ba zan ci gaba da neman babur. Allah ya sa na samu babur, zan sallame shi. So sai in hau babur din tafin samun jan canza kaya a cikin mota, because bai bi tafiyar 10 minutes ba yanzu zuwa birni. Yanzu ga ruwan sama kuma ya dawo. So tun muna dariya, tun muna jin daɗi, muna tunanin he's fun muna hi. Sai gashi mun dawo gaba ki da kamera, ma mun boye ta haka inda na boye kamera a cikin leda. Mun boye kamera, mun boye komai, ba ma iya komai, video ba ma iya yi. Amma ni kun sani mai ya ce ni sai na yi video. Sai na yi hoto, sai na yi video. So na yi hoto, na yi video da aka so da yawancinsu ba su yi ba, amma ni na yi. Na yi hoto, na yi video because I just can't let this go. You know, it's an experience. Nuna mutane, nuna na. Ce mommy na kika je? Kusa ina muka je ba, bari nuna muku ku gani. Ga Ya Ubale. I'm so happy. I hope you can see them coming. Wallahi ga Ya Ubale, ga Ismail, ga Ya Ubale. Mutumin nan ya kashe ni sauran kaɗan. So zan iya hawa babur ɗin Ismail, ni da Ismail mu taho ga Ya Ubale. He's fine, he's okay. I'm so happy to see you. Zan hau babur ɗinka Ismail. Tsaya bari ga Ya Ubale, ya za ka yi min haka? Hankali na ya tashi Ya Ubale. Haba Ya Ubale, ina ta jin tsoro, ina ta tunanin ya kake wani hali. Wallahi brake ɗin babur ɗinmu ne ya tsinke. Duk sun kai cikin garin. Ya Ubale, I'm so happy to see you. Ismail yaya? Ya jike ka, alhamdulillahi. So zan iya hawa babur ɗin Ismail, kusa is my son. Dan ta fara, kin hawa babur? Da baji wai. Da mom ɗin shi da ni, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. In short, ma nonon maman shi na sha na girma. Yawwa. So is my son. So I think zan hau babur ni da shi zai zo, ni zan zo na a bayan shi. Za mu koma cikin garin mu samu mu tafi gida.
mu tafi gida. Alhamdulillah, so see you. We'll update you later on. Maybe bayan mun canza kaya mun shiga mota za mu koma gida. Update you on. So thank you very much.